Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. A nan gefe guda kuma mun zo muku da rahoton wani matashi da yau da wata yarinya turka shi an ce inda ranka ka sha kallo. Daman na zaune bai ga gari ba na tafiye bai huta ba kowa ya zaburo a bashi ya kawo. Wani matashi ne dan yunkuri dan shekara 27 ko kuma in ce shekara 30 a unguwar Samunaka ma'ana dai a gari nan da yake jihar Kano birnin Dabo. Ita kuma yarinyar yar shekara 19 ce ko kuma in ce 18 ita kuma da take zaune a daɗu turka shi. Abin ya faru ne biyo bayan fara soyayya da suka yi da bawan Allah da ita yarinyar, sai dai kuma abin ya tira inda jama'a gari suke ganin kamar laifin iyaye ne, sakacin iyaye ne har suka bari wannan abin ya faru. Yanzu dai abu ya girma ya faɗaɗa, bari in sa muku bidiyon abin da ya kasance tunda dai gani da ido wai maganin tambaya, kuma duk daɗin labari bai yi kamar gani ba. Wannan matashi ya yi da na sani ya yi ladama ganin yadda ya banka wannan karamar yarinya ciki. Yanzu dai in takaice muku takaicen takaicewa abin ya kai su da kotun sarki Yola da ke yan awaki, kotun musulunci. An ta tsakiyar wannan matashi har zuwa gidan kaso, ita kuma yarinyar an batta a gurin irin yau har lokacin da wannan Allah zai sauke ta lafiya sannan a fito da shi kuma su yi aure turka shi. Abin da yake faruwa kenan a masana'antar Kano ko kuma in ce a duniya baki daya, irin yi wa 'yan mata ciki ko fyaɗe ba wani sabon abu bane ba a bainar jama'a. Mutane da dama suna ganin abun hakan ne ma yanzu 'yan mata da samari sun ɗauko ta sara ta taɓa budurwa ko nono ko saurayi nono a bainar jama'a. Hakan ana ganin ado ne, daga mutum ya zo ya taɓa sai ka je na maganar kozin ko late koma ta ijan wai yanzu 'yan uwantaka, sai ka ga mace da aure ko kuma in ce da aure a tsakaninta da saurayi ko kuma ya kaga suna mu'amala wacce ba kamar ta ma'aurata kuma ba ma'aurata bane. Daga an yi magana ya ce kozin ɗinta ne ko kuma late koma ɗinta ne. Ubangiji ka samu dace. 'Yan Hisba a Kano suna iya bakin kokarin su, ko menene dalili da yasa hakan ya shiru Allahu ya alamu. Yanzu dai mun tattauna da shugaban hukumar Hisba ma'ana dai wanda yake jagorantar kwamandan Hisba, mun tattauna da shi. yanzu za mu samu ku ta musamman domin ku jiye wa idan kuma ku jiye kunnen ku abin da ya ce da jan hankali da ya yi. Mun gode dan uwa. Muna fitaccen mawaki sananne wanda ake lakabi da Garzalimi ko Allah ya azurta shi da haihuwa. Ku biyo mu don ku ji yadda abin ya kaya. Sai dai kuma a masana'antar Kano abin ya babbaya da ƙura, inda daga cikin abokanan aikinsa wasu suke mai hassada ko zamba cikin aminci ko kuma ƙyashi a cikin wannan baiwa da karama da Allah ya bashi. A kwanakin baya ne da aka sha shagalin biki na wannan fitaccen mawaki wanda ya shigo harkar waka da kafar dama, wanda da sana'ar rawar gala ma'ana dai Garzalimi ko wanda ya yi waƙoƙi da yawa irin su So na Amana, Kogin Zuma da Mai Sona da sauran waƙoƙi yanzu da suke yin hit ake jinsu a duniya kama daga gurare daban-daban inda ake shagulgulan bukukuwa da kuma gidajen fati da kuma gidajen wasa. Garzalimi ko dai dan Bauchi ne azare, amma gaba ɗaya rayuwarsa ya tattare ta ne ya dawo da ita jihar Kano, domin nan ce cibiya ta masana'antar Kannywood ma'ana dai cibiya ta masu shirya fina-finan Hausa. Abin da ba ku sani ba ne ba, a shagalin bikin an yi bikin Garzalimi ko sai dai bikin ke da wuya shekara ɗaya kenan da wasu ɗan abubuwa. Allah ya azurta wannan mawaƙi ko kuma in ce darakta ko kuma fitaccen furodusa ko jarumi a masana'antar Kannywood da ɗiya, amma ko in ce ɗa namiji. Sai dai hakan da ya posting a cikin jaruman masana'antar Kannywood, wasu daga ciki sun taya shi murna, wasu kuma suna ganin kamar abin wasa, saboda lokacin da ya posting a shafinsa na Instagram da yawa wasu sun taya shi murna. A cikin jaruman da suka taya shi murna akwai Hadiza Gabon, Fatiwasha, Nafisa Abdullahi da Hajiya Nafisa wacce ake lakabi da Hajiya Sara Izzasu. Akwai kuma jaruman da suka faɗi baƙaƙen maganganu akan wannan abin. Biyo mutum daga farkon bidiyon har ƙarshe, ba a ji mutuwar sarki a bakinmu ba. Za mu sa muku screenshot ɗin abin da kuma bidiyon ma jaruman nan da suka faɗa, amma abin ya ba mutane mamaki. Ana ganin kamar ba sa ga maciji ne ko kuma abin nasu ya zama kamar kawai wai ana cewa rijiya ce
ma'ana dai su suke tona asirin kansu da kansu. Daman gwari ɗaki da duce Kano Noja na ganin sararin ki murmushin safata gumin la'asar. A cewar marubuta fina-finan Hausa sun ce ba wannan ne faru ba a masana'antar Kano ɗin ko in ce duniya baki ɗaya, sai dai kawai Allah ya sa mu dace. Mun muku alkawari yanzu za mu sa muku posting ɗin. Dan uwa idan wannan ne farkon zuwan ka daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawa, hakan ne kacal zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrikan da ke masana'antar Kano ko in ce duniya ma baki ɗaya. Wannan tashar tamu mai albarka ta tsaya tsayin daka domin ta ringa kawo muku gaskiyar sayayyen labarai da ya shafi masana'antar Kannywood baki ɗaya. Mun gode.